Kai. Ya sunanka? Ya sunanka? Kai fa. Kai fa. Eh? Kai. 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 Dan ubanka. What is your name? My name? Yes. Now the West Ham says, hey, my name is Uche. Uche boy. Uche? Uche boy. Uche. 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 You fa? Emeka. Amy boy. Achukwu Emeka. Emeka. Alias Amy boy. Emeka. Amy boy. Hajiya. Hajiya. Kin ji wani suna fi sabilillahi ko a aljanu ma babu wannan suna san babu wannan suna. Kai dan uban ka front today your name is Talle. My name Natalie. You don't change my name from Uche to Talle. Na Mudi. Mudi. What in be Mudi? Mudi. What in be Talle? Talle. Na uwarka dan ubanka. Na uwarka dan ubanka. Talle na yi maki da kira Mudi dan kurwaka. My name na yi maki